To da me sai da awara, Yawwa. da me sai da kosai, da me sai da wainar fulawa. Wacce mace za ka yi aure a cikin su? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Sunana Abdul ko da sanin sunanka. Sunana Zaharaddin Jibrin wanda aka fi sani da Auta MG Boy. Ok, Auta MG Boy wani dan tambaya zan ma. Alasa na sani. Da waka da kudi ne ka fi so? A to dama dan me nake a kuɗi? Na bangaren kuɗi. Ok, da soyayya da kudi ne ka fi so? Kuɗi dai. Ok. Da aljanna da kudi ne ka fi so? Ha ba aljanna. Muna aljanna. Insha Allah. To me za ka yi da kuɗin? Ba Aljanna. Ok. To da me sai da awara, Yawwa. da me sai da kosai, da me sai da wainar fulawa. Wacce mace za ka yi aure a cikin su? Dukansu zan yi auren sa amma dai na fi son zan fi ba da karfi na wurin mai wainan fulawa saboda yana son wainan fulawa. Ba da wuri akwai shi bu izzat albarbari